azabu mazan fama uwa ya riga ku ya tafe ban taba jin azabu mazan fama uwa ya riga ku ya tafe ban taba jin azabu ya almu'udi iya mune in fadu wanda suka yi maka har abada makurar girma wanda na ji sa a qur'anin ka kana tabbata masu duniya masu kiyama wanda suka yi kaura da gida suka zabi zama a fadar annabi babu abin da ba su yi maka ba amma zan fama ya gabe tabbajin maka ba asalatun layi salamun layi fa sallu wa sallim maka lukuna amma jibancin ruwin bayin Allah kai masara zakun a sakan ali Na zo musu dole na dan risina na ziyarci wasu wa'ansu ko ina bidar haka zana tara gaba mazan fama waye rike ku ya tafe ban taba jin gaba ya maulati ga dan maula wannan yaran ne uzuri kuma ya tace wanda akan zancen ki yake dogon nazari an zaga an tafa an yi sharra amma ya dade share guri suka ce wai in rage yi miki waka na ce da su ban san haka ba waye rike ku ya tafe ummul ulama ummul shurafa nana masu babban al'amari ta gidan girma faduma maulan la'alan me saka kaunin jiri ba kya magana kurum sai da in ta cipu cip da fadin wuturi sa'adai ki mama na ke ce ki ka zama garin uwa da uba ina kwana waye rike ku ya tafe ban taba jin farzan Allah tun farko har karshe kai da ya zana ya ba ni gaba daya sojan annabi shi daya ne bai razana ba daga yanda ake kundum bala zaka ga ali yana a gaba ya baban mu wallahi kai muke bi san ba mu karkata ba mazan fama ya imamuna san duk wanda ya zo maka to zan rabu da shi duk wanda na ji ba an ce ya cuce ka ina wadare daga shi inda ya zo a zamani na za mu buga da kashi da kashi fansar raina na baka imamu hasan gaba da ya baba ba mazan fam waye rike ka ya tabe ban taba jin abun zona abun kaunata abun fada goma jalasi da imamu husain aba abdullah abikar wanda yace ba masanin allah allah ya san shi husain allah wadaran akasi wasu sun halaka su ba su san ka ba shi ya saka ba su zo maka ba baba na yau da walwala da nishadi ina zan zo gun Zainab al-Kubra Ka'abatul Raza ya kanwar Imam Hussein sannan jikar Kubra me karfin ruhi da turiya da mawa karki a yau nazara amma mutara zan yi batun ki a nan gaba ba bai ki uku ba a akila waye rike ku ya tafe ban taba jin ya abu dalin baban duk wani wanda ilahu ya bashi rab sai abdullah wanda ya haifo haske wani ya haifo ta kukun wuta yan aljanna iyayen aljanna zan zo da yabo duk wanda ya ja muku allah ulakantar da irin shi uwa da uba mazan fama sai da babba don Allah aminatu yau ki yi min izini na so in burge danki a yaman ma amma na kasa sani ki faɗa mini yaya zan dan girman sidi imamu abulhasani ya aminatu ai afuwa waƙar ku tana tafa nan a gaba waye rike ki ya tabe ban taba jin bari nai tsalle na gaida abul abbas jigon tafiyar masana abdul qadir ijilanin ma abota kaunar sayyidin hasken ruhi na fara mami diwani yau ma na so guna jinai kana cewa wasu abu na ceto yau
suza na yaba wajen kwama waye nake ku yi tabe ban tabbatar maka ba ina dauke wada sai na biya ta wajen maulan mu ina zulumi nace masa ya sidi sharu ahalan a aramu na alƙalami sai ya ban kyauta amma babba ya ban shi baya ban karami ina karba yamin izinin waƙar ashabu na fara zubandar ta ci gida manzan Allah assalamu alayka abun ne mana saman kadari sharar rashi yau dai kola wanka na zo zan washe da batun tarnan da suka da na duba kai na jina fada nazari kin kayarje zana yabe su da gaske a tabbata sun yi gaba a mazan fama waye nake ku yi tabe ban tabbatar maka ba assalamu alaikum masu shiga da irin kayan uwatul a'ala yau ga naku yes uzuri ne mai waƙar da nace akula girman ku yana da girma gwarzaye ashabu rasulullah kun ci duniya kun ci kiyama kun ci abinda bazan ce ba ya mazan fama wuya ga masu karya lata da guzza guzo mu fada wasu karfafa ne masu zubin malakai aina ja ana ta fada halittu ne amma sai su bi saman ruwa kuma babu gada in dai na fada za ka ji tamkar ma ba ƴaƴan adamu ba asa waye nake ku yi tabe ban tabbatar maka ba ba sa gajiya ba sa abaci za su iya yin wata a tsaye ba sa san sauki ko yaya ne irin halin su ko ba a tsaye kai in ka ji Allah ya furta amanu su ne ba dukan ka tsaye shi yace da su radiyallahu anhu ayar nan ba ta karkata ba amma zan fama a irin su mutum ɗaya ke kashe mutum dubu ba da bindiga sai ke ba gaba da gaba sannan ba wai da ɗai da ɗai za a yi haka ba wai ya suke ne ni na yarda mutanen nan ba su zo haka ba mala'ikatul muqarrabun ko dai su ne ba a ankara ba mazan fa waye nake ku yi tabe ban tabbatar maka ba shi suke a cikin su ta ya ba zanar rikirke ta ba ba su damu da ruwa ba balle abinci balle su yi ta uwa da uku ta ma'aiki suke idan aka ce ga annabu sai su shige jazaba ba a wargi a gabansu idan aka yo kuma kai ne zai ta zuba mazan fama kutunansa a yaƙi kowa ya yi shirin haka ya riƙe kansa kali da takuba zara-zara sun buɗa da katahu za su yi fatali su ko ba doki za su yi duk ƙarfin arne su ne a jere kutuna kai sun yi faɗa-faɗa giwaye kuma ko ɗaya bai mutu ba mazan fama kai ban taɓa jin haka kai billahi lazi ashaba abinda suke ƙaryar kan mutum sun zo a sufar mutum amma dai sashin Allah ne sukuta in ba haka ba wa za a tattakawa amma shi ka ganshi a haba jama'a wannan ai kai ba zai dau maganar nan ba sai mazan fama waye nake ku yi tabe ban tabbatar maka ba sune za a kulle kofar gari ta ko ta ina a hana sai shiga ɗayan su ya ce ku kakka ma nuku wulla ai kuwa sai sai ɗaga idan suka wulla sai ya take ya sa sara a cikin zuga ɗaya cikin dubu ashirin kuma sai ya buɗe kofar bai mutu ba mazan fama kai bana mantawa mutum ɗayan su yana da mukar kofa ta gari kuma ya jijjige ta ya balle kofar wannan ya ishi mai nazari ka gane ba wai mutum ba ne zai wannan aikin ai haƙuri ashabu kawai sai dai kallo amma ba haka nan suke ba mazan fa waye nake ku yi tabe ban tabbatar maka ba
fara na yi musu zagi na ƙara fadar su gwaraza ba su da dar su babu ruwan su iya girman da tije suna taka shagar da yawan su su suka kashe iyayen su dan su kare almukutar ai ko dole ne me imani ba za ya kasa ya ba musu ba amma zan fama waye rike ku ya tabe Karfafa zafafa yan gani kashe nisilar samun sanadi kowa ya kara da ku shi ne gawa dan ya takuwa a ku kada kuke yanar motsi da takobi masu kisan rubuti har da hannu murde kan kafiri suke ba za ku mu samu ni ba amma zan fama waye rike ku ya tabe ban tabbatar Alhamdulillah marana sa'a ya haka nan Allah ya nufa da'irar batulu muna san annabi da alihin sa kuce shi rafa kaunar mu tana ga sahabban annabi ba ma yi wa dayan su kafa uzuri ne na tafi gun a halan gamu yi ta fada mun mu ji ta ba mazan fama waye rike ku ya tabe ban tabbajin haka ba